an haife shi a Makka ina waje 8 aka kawo gidan ma da aka haifi annabi da unguwar, amma dai a Makka ne. To duk ya kawo ga baki ɗaya har izuwa wafatin manzon Allah, kuma ya kawo magana wa'annan sabon guda 4 yace me yasa an ambace shi nurul absar fi manaqib alil baitul muqtar, an ambace shi darajojin jikokin annabi. Ya aka sa Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu a ciki, sai ce a tabarrukan lahum dan neman albarkar su aka sa su. Shi sai ya dauki magana Abubakar ikai karshe, shekarunsa yadda ya karɓi addini, taimakon da yawa addini har zuwa hijirarsa, matansa, 'ya'yansa, wafatinsa ya yi a ɗaki ko su ne suka zuba maka guba ici da suwaye ina aka yi masalla, waye masalla ina aka binne shi akwai a ciki. Haka Umar, Usman, Ali, an gane. To duk ya kawo nan gaba ɗaya. Kawai inda yake da rikici ne in mutum bako ne na karatu, in ya ji abun sai kansa ya rinka yawo. Shi sa wajen kamar sayyidina Husaini akan ɗan cire shi, in kuma an game nutsuwa ne sai a ce ja mu je, ana yi a nemi bayani don kai ifuzge yi wani gun, an gane. To ayan ka ji gun za ka iya fuzgewa, gaskiya ne wannan, ka san an karanta abu to sai ka mutum bayani don ya samu nutsuwa. To akwai wannan littafin a cikin wa'annan, in mun zauna sai mu ga wanne kamata a yi kwaya ɗaya, kowa sai i mallake shi, sai a zo sai a rinka yin san Allah ya taimaka sai ga aka sa kwazo sai a yi shi. Da an cire shi ga ashfa'i, ashafa kenan ta qaliyal, ita ma kaga ya kawo abubuwa babi ya dauka, ya dau idan annabi na dama, ya dau na hagu, ya dau gira annabi ta dama, ya dau ta hagu, waye bambanta ka da annabi. Duk ayyukansu daban ne, hatta danshin bakin annabi in ya fita meye matsayinsa, shi baya zubewa a ƙasa. To kai kuma naka ya yake, ya ɗauki baulin annabi, yaya baulinsa ike, idan ya bauli zubarwa ake ko wanne ike sha, ko ƙasa ce take haɗewa ko ya ake yi, don ku samu bambanci da kai. To duk wannan ya kawo abubuwa iri-iri a jiki. To kaga sai mu ga nuna abusar ɗin ne, anwar muhammadiyya ne, muhammadu rida ne, nurin wannan ne da na faɗa za a shifa, sai a ga wanne kamata a sa a farko. To wannan sai mu ware wata rana sai a rinka ja ana fassarawa, in an zo inda za a kwana a kuma maimaitawa don mu riƙe a tare da mu. Saboda haka Allah ka sa mu dace, dukkan abin ki Allah ka tsare mana, yanda kowa ya zo lafiya wannan wuri Allah mai da shi gida lafiya. Allah ya sada ku da alhairi, Allah ya sada ku da albarka, dukkan abin ki kuma Allah ka tsare, Allah ka sa mun dace alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To ina ganin mun zo ƙarshe, za a yi addu'a salati 10 ga annabi alaihi salatu wassalam. Iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka bata Allah kai musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya mu da su, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshenmu, Allah ka sa ƙarshenmu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirinmu duniya da lahira. Duk wanne zo nan Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sada ku da farin ciki, dukkan abinki Allah ya raba ku da shi, Allah ya sada mu da manzan Allah. Malam Hafiz ya tafi, Allah ya kashi gida lafiya. Sheikh Dr. Ahmad Allah ya saka mata da alheri, yanda ya zumunci ya baro waje daban-daban ya zo nan zai tafiya ma ya datse saboda wannan abu, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya riko da hannunsa, dukkan abinki Allah ya tsare masa alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Makaranta Fatiha da Allah na shara. Bismillahir rahmanir rahim. wa'inda suka taya mu hidima da ɗaure-ɗauren nan su kawo abubuwa kala-kala, an kawo da hadiya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ininka musu. wani ya ba da gudunmawa da zuwa, Allah ya saka mata da alheri alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Makaranta qul huwallahu kafa 3. اللهم أجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين
اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله سبحان الأبدي الأبدي سبحان الواحد الأحد سبحان الفرد الصمد سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. a ƙarshe dai ina jan hankalin yan uwa, Allah subhanahu wata'ala shi ba mutum bane, kuma dama ya siffata mana kansa da kansa a cikin littafi, siffa Allah a sama da ƙasa da siffarsa a gun halitta. Ya gaya mana cewa ya ƙage annabi Adam da taɓo ne, ƙasa ne kala 11 Allah ya haɗa, fara da baka da ja da mai ƙarni da mai ɗoyi da mai bashi da mai ɗaci, kamar siffarka dai duk wannan akwai a jikinka. Haka Allah ya cakuɗa kala 11 ya halicci Adam, ya suranta shi kamar mu sai da fi mu kyau da sura. Allah ya ce wannan taɓo i canja kala, ya ɗau ruhi i jefa masa aro, taɓan nan daskararre sai i juye ya zama nama tsoka, kashi gurin guntsi, ta kwashi majina jini fata fatin gashi sun kuf. Allah ya ce inna mathal Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu kana fakana. Kawai mala'iku suka ga ya miƙe suka yi sujada gare shi, suka gaida shi. yace sai na kago Hawwa a jikin Adam da haƙarƙari guda ɗaya, ƙashin sa nan Allah bacci ijefar da shi, yana haka sai ɗalla haƙarƙarin na hagu sai fita haka sai ce zama Hawwa. Adam kawai sai ga mutum irinsa. Allah in nuna mana ba sai ma da taɓan zai halitta ba, ƙashi ne ƙwaya ɗaya aka halittawa, har ma ta fi annabi Adam girma da ƙashi guda ɗaya. Ƙashin mace nan na hagu 12 ne, nan 12, na namiji kuma nan dama 12 hagu 11, dan an zari na babanka Adam ɗaya an yi Hawwa. Sai Allah da hikimarsa sai ya ɗauko ruhi yace da Jibril, wannan kun san ko me suka ce tsarki ya tabbata daga yace Isa ne. sai ya ubangiji ruhi ne yace shi na ga damar yi da shi, wancan ba wani wannan da kashi, wannan kuma da ruhi zan yi, ba uba ma kuma ya fi mai uba asali. aje a jefa Maryam shekararta tana yan shekara, tana kwana 40 a duniya. mahaifiyarta Hannatu ta rasu, tana yan shekara 2 mahaifinta Imran ya rasu. Ruqayya mata Annabi Zakariya ta zo ta ɗauke ta, ta kai ta ina, ta kai ta izuwa gidanta. Annabi Zakariya ya ga Ruqayya da yarinya, ke wannan ba, ta ce ƴaƴan uwa ta ce ba uwa ba uba, Maryam ce na ɗauko rene ta, sai ce tsaya, ci da ita sha da ita renanta ne zan yi. shi yasa Allah munasaba sha da ita me yace wa kafalaha Zakariya, wannan ire ni Maryam waye? Annabi Zakariya ne. ta shekara 7 a duniya sai ta daina cin abincin duniya, a duniya dai ta daina ci. In kaga ta ci abinci daga Allahu abinci yake zo mata, Maryam alaihi salam. to kaga idan mun duba za mu ga cewa Allah ya tsaro wasu irin abubuwa. Annabi Zakariya idan ya zo shigewa ta bakin masallaci sai ga abincin lokacin zafi an ka lokacin sanyi, na lokacin sanyi lokacin zafi, sai ya ce da su, kai yarinyar nan wa ake ka mata wannan abincin? ka ne na fawakiha, abubuwan marmari iri-iri. sai ka ce wallahi ya Zakariya yanda ka gani haka muka gani. sai ce kai da kai da kai na sa ku bala'i'a CID ku kiyaye mai zuwa. Jibrilu ne da ya ɗebo sai dai him ya ajiye kawai, ba sa ganin sa. ya ga sabuwar kawowa ya ce kai wannan, suka ce wallahi ba mu gane ba. ya zo zai gifta sai tsaya, ya Maryamu anne laki haza. sai Allah yake ba mu labarin alqur'ani, ke Maryam wai wannan daga ina? qalat kuwa min indillah, tace wannan ai daga Allah ne. inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da an bankice shi ba. ta shekara 9 a datse dai al'ada ta zo mata haka, ta lakato ta ga jini, sai ta ji hatibi Jibril ya ce ya Maryam ɗebi ruwa ki je ki wanka. ta ɗebi ruwa ta gabas da Baitul Maqdis, ta je ta yi yan rumfa ta ajiye masa kin, hankalinta a tashe, ta ɗauko wani tsumma ta lakato jini, ta yi sai zama farar kumfa. ta ce ya mamakin jini ya koma kumfa. za ta sunkuya ta ɗiba, aka ce ya Maryamu kakki sa hannu, ɗauko ƙoƙo ki wankan. da ta dawo masallaci ta ɗauki ƙoƙo, ta towa ka tana tafiya, sai ta ji takas tana haka. Allah ce fata masallala basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici. a Bani Isra'ila ana ce mata taqiya, ka'idarsa in yaga ya mace sai aure da ita tilas. ita idan ta taqiya ne, a ranta taqiya ne, ta ja da baya
sai zarya ibiyo ta bata san jibrilu bane sai rinka zarya ikai ya kawo a kwarin baitul maqdis tana kallon sa shi kuma ga ruhin ya rike ga mala'iku su ruko shi zai je jefa mata karkashin ta ya zama annabi Isa ta kai ta kawo sai ta ka qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya kai ina neman tsari daga sharrin ka agun sarki na arhaman in ka zamo kai ne taqiya din nan mai tsara mata Alas ya ce ba shi bane inna ma ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya haka qur'ani ya gaya mana yace ni ma aike daga ubangijinki ya aiko ni in baki da tsarkakakke qalat an yakunu li gulamun walam yamsasuni fasharun walam aku bakiya kai ya dalin ramo a gare ni wani mutum fa bai taba min haka ba walam aku bakiya ban zamo karo ba sai ya ce shi wannan sarkin saboda gwanintarsa idan ya gana ma halitta abun da zai ce sai wu ya kama jelar rigarta ta ja ija sa zai ce kun sai ya busa ruwan idakinan din sai Allah ya ce zama Isa a awa ɗaya akai ta yi jinin ya ɗauke a awas aka sa cikin faja a halmakadu take anan Allah ya ce mana sai naƙuda ta kama ta sai ta yi daji ta ɗaga hannu tana dafa kai ya laita ne mitu qabala hadha wa kuntu nasiyan mansiya tana ubangiji ina ma in mutu in zama mantacce abu a manta da ni da a ce na zo da ɗaga shi ba uba wannan abin kunya yayi yawa jibril alayhi salatu wasalam in datse dai har ta je gun wannan kuturan dabino har ice ta ci bayan ta gama ci ta yi gaba kaɗan Allah ce fanadaha min tahtiha waye kiran annabi Isa ne amma Allah ya ce muka yi kiranta ta karkashi kawai sai ta ji an kiranta karkashin rigarta tana haka ta ga me yake kiran sai ta ga fuska ta ga yaro kyakkyawa idansa gadar ga kwalli gashinsa tun daga nan hakkan dunduniyarsa sai faɗo sululuf kawai sai miƙe tsaye ta ga yaro jinjiri ya kai ya kawo ta ja da ba ce ya ummi hammala ne ana waladaki babu ɗauke ni man ni fa ɗanki ne za ta gudu jibril ce kakki gudu ɗanki ne daga jikin ki fito ɗauke shi ta ɗauka ta shafa kansa i shafa kanta ta dariya ta ce a'a ka san da mamaki fa shi sa ahli kitabu suka rikice ai suke ganin to wannan ya za a yi ga wannan karatun to wanda tsaye ta ɗauko ɗan jibril ce ta to cikin gari ta to cikin gari ga nasaraniyatun ga kuma yahuda da yake manzo Allah gida uku ya raba mana duniya ice duk inda ka ga balarabi a duniya mutumin yamani ne duk inda ka zo gabaki dan sudan ne an gane ai duk inda ka ga bayahude dan rum ne dan italiya ne gida uku nan sannan daga baya aka rinka samun kabilu da yare wani ya ce ya rasulullahi ake fara da yare ice ai ko yanzu za a iya yi dan haifi yara kamar guda 10 a killace su a gida kar kaza ta cera kada akuya ta kuka kada raƙumi jaki su kan mutane su taba su a rufe su a kyale su in suka tasa da kansu za su kago yare duk duniya ba mai ji sai su sai dai sun sanar da kai ko yanzu in kai haka ne kaji yadda ake kago yare to iyaye ne ba shi sa yahuda su sai su saboda suna buƙatar ilimi yara 10 in ka sa su a gida ɗaya wallahi yanzu ana haifar su ba ruwan kowa da gun suna da rafe ka kyale su tauru a guɗe su kashi su fitsari sai dai ka gyara su ka fito ka rufe ba magana da kansu in suka ba tashi wani zai ce da wani kaza wannan ya ce da wannan kaza sai su kago yaren da duk duniya ba mai ji sai su in kaga kaji koya kai kaji tsarin da manzo Allah ya faɗa to har yanzu kuma haka yake to a ƙarshe wannan ta sa Allah ya kago annabi Isa dan Maryam da me da ruhi shi sa da ta tunkaro wa'annan nasaraniyatin ai da dutse ne ba nasara bane yahudawa ne to dutsen da suke sai ake musu munasaba da nasara kawai ta gangaro suka to a'a ya ukhta haruna ma kana abuki imra asau'in wa ma kanat ummuki bagiya ya uwa haruna gun ibada wallahi babanki imrana mutumin kirki ne da shi muke share baitul maqdisi wa ma kanat ummuki bagiya babanki bata zama karuwa ba ya shi ka zo da dama an ce katte magana da kowa fa asharat ilayhi haka qur'ani yace sai tai haka qalu kaifa nukallimu biman kana fil mahdi safiya suka ce haba maryam ya zamu zance da yaro akan zanin goyensa
sai ya rinka haka shi annabi isa kenan wai ta sake shi ta saki yaro ikewaya a cikin yahudawa da nasara gashin kansa warwar izo tsakiya idoka sanda ta leko izaro me ya fara faɗa a qur'ani Allah ya ce qala inni abdullahi atani likitaba waj'alani nabiyyan sai kama wa'azi maganarsa ta farko a cikin yahudawa qur'ani ya gama abin da ya fara cewa inni abdullah ni bawan Allah ne ya bani littafi ya sanya ni annabi suka ce to maryam tsaya kin ga dai wannan yaushe kika biya tace yau kin ga hakoransa daidai da na kowa sannan zancensa ya fi na kowa daɗi sannan ga gashin kansa gashi kyakkyawa gashi ina tafiya baya tangal-tangal to a ina kika samo shi haka na gan shi waye babansa bai da uba suka ce baki gane ba ai Allah ne mijinki shikenan suka karya abu suka ce dan Allah ne to kaga Allah ya sifata mana kansa da ya tayi sai ya ce shi fa ba mace bane yayi Hawwa ba namiji bane yayi Adam yayi hunsa mushkilin sai kore siffa ice shi ba hunsa mushkilin bane shi ba mace ba namiji ba ice shi bai riki wata uwa ba ko uba ba shi ko kaza ya gama siffata kansa gaba daya to shi sa ala ayi halin idan an tashi ba a daukar siffar wani annabi abi Allah ba a yi yin wannan kuskure ne barna ce ta addani saboda haka Allah ka tsare mu duk abin da ya samu na kuskure Allah ka raba mu da wannan abu alfarma annabi alaihi salatu wasalam salati 10 ga annabi duk wanne zo Allah ya biya bukatunsa Allah ya sada mu da manzan Allah Allah ka sa mun dace masu bukatu na alheri duk wanda izo nan Allah ka biya masa mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya maras shi ma Allah ka basu yan kasuwa Allah ka yi musu albarka mai jari Allah ka sa albarka cikin jarin wanda bai da jari Allah ka bashi wanda yake da shi ba zai isan ba Allah ka isan masa mai sana'a Allah ka sa mata albarka mara sana'a Allah ka bashi in ka bashi Allah ka sa albarka yan mata da zawarori Allah ka hada su da mazaje nagari samari Allah ka ba su mataye nagari masu jarrabawa Allah ka ba da nasara abin da ya sa su kasa ce Allah ka janye shi alfarma annabi alaihi salatu wasalam Allah kuma ka sa mun dace salati 10 ga annabi اللهم يا دائم البقاء يا سميع الدعاء يا واسع العطاء يا رحم الضعفاء يا رافع السماء يا سريع الجزاء يا عظيم الثناء يا قديم السماء يا كسر الفاء يا لطيف لما يشاء يا محمود يا معبود يا مشكور يا مذكور يا معروف يا ميسر يا عزيز يا رحيم zan ba da salatin tunajjina a riƙe shi hannu biyu a yi tawassuli da shi wallahi ba a taɓa karanta shi adadinsa ba Allah bai biya bukata ba Allah ba a sa shi ba a hana shi shi Allah kangararre ne dama shi ne siffarsa kangararre ne kai na ce ma kangararre ne na cuce ka amma shi Allah a kangare ike ba a sa shi ba a hana shi ike sawa shi ike hanawa amma siffa wannan a karatu take ka san akwai karatun da akan Allah yake in ka fito da shi sai a ji sabo kake in ba kai bayani ba sai a ce Allah ne kangararre to shi kangara ne wandara ne faskara ne dama shine siffa Allah sai ka je yin karatu sai ka ga ana ta gaya masu kalmomi akan shi Allah Allah ka samu dace salatun tunajjina salati ne na wannan malamin na mazhaba ku bani sunansa ba imamu na malik ba Ahmad bin Hanbali ba ɗayan ba Abu Hanifa ba imamu na Shafi'i an gane ai ya hau kwale-kwale da mutanensa ruwan sai rinka tangal-tangal za a halaka sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwal wal afati wa taqdi lana biha jamil hajati wa tutahhirna biha min jami'i sayyiati wa tarfa'una biha indaka ala darajati to da yazo gun wa taqdi lana biha sai tsaya ne karanta so tara sai ruwan da yake kau da kawo sai ya tsaya cak ya nutsu ruwan suna tafiya ya karasa ta almajirai sun kewa ana zuwa aka sauka ka ce shayi muna tafiya kai wannan salatin ya ce wallahi malami na imamu na maliku ya ce ba a karanta wannan a je fadar Allah da shi Allah ya dawo da bukata Allah zai yi ta ya ce haka ne shayi kana da wani adadi ya ce ina da shi ni ma shi na yi yanzu in kai adadinsa ka sa wata bukata a gaba to Allah zai biya maka sai hada wannan salatin tunajjina da ayatul kursiyu a rike wannan duk matsala kowace iri ce wallahi Allah zai biya ma bukatarta
ayatul kursiyu adadin harafinta nawa 170 adadin harfan ayatul kursiyu kenan. to haka ake karanta an karanta ta ɗaya sai a karanta salatun tunajina guda ɗaya a haka za a kai 170 ƙarƙari kai awa 2 ka bige. in ka gama sai ka faɗi kai sujada. Allah ne tawassali da wannan salati ne tawassali da ayatul kursiyu bukatuna kaza ne sun gagare ni sun gagaru kowa Allah kai kuma ka gagare su kai kekka da wannan biyan bukata Allah ka biya mun dan wannan salati na annabi Muhammadu Allah dan kursiyunka da na karanta Allah ga bukatan nan tato wallahi ba abin da zai hana Allah ya biya ma wannan bukata. shi imamu na Shafi ya ce wallahi bai taba yin sa ba wallahi sai Allah ya biya bukatarsa. saboda haka a rike shi adadin harfan ayatul kursi 170 shi ma 170 kuma yanda ake an karanta ɗaya sai a karanta wannan ɗaya. in son samu ne ka taya cikin dare kai alwala kai sallah raka abi sai ka dukufa kana gamawa sai kai sujada. yace kuma in ka zo sujadan nan kakka tsorata kaga dai salatu tunan jina kowa ya san shi ba kiran aljani a ciki ko wani abu na tsibbu. ayatul kursi maganin aljani take ma in ka karanta ta ita da fatiha aljani baya shiga cikin gida haka manzon Allah ya faɗa hadisin Buhari an gane ai. to in kana in kai sujada kana Allah kaza sai ka ji ana ta bayanka kuyes ko ka ji wani motsi a cikin ajihunka ko a gabanka ko a kusa da kai kakka tsorata ta ɗauro mala'iku ne Allah ya turo suke rubuta bukata sai ka ji kamar taɓa ka aiki kan ma kai kawo wani abu to ai ka karanta kursiyu ka karanta salatu tulajina amma ko yau kai sai ka ji wannan a ɗakin da kake ciki ko ka ji iska tana kaɗa ma labule in ka leko kuma sai ka ji a waje ba iska amma inda kake iska fau hankalin kai tashi. to amma kima ce ta annabi Muhammadu kar ka tsorata kuma wallahi Allah zai biya bukata. to Allah ka biya bukata Allah ka sa a dace la farma annabi alaihi salatu wassalam rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bisiril fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة. Allah ya saka da lafiya. haddari kawai muke bukata ruwa izo amma ba haddari ba walƙiya ba iska tunda ya ce yana da iko akan haka annabi ce gaskiya ne ice ai da ma haddari da ku gani girgije Allah ine muku ishara da shi ne ya haɗo mai kaya a waje igyara dan kada kawai ruwan yi zo Allah baya zalunci da kawai sai izugo ruwan duk ya bata kayanku sai ce a ba muku alama in kun gani ku janya kayanku in ruwan ya sauka ba ku janya kayanku ba to kar ku zalunci kanku kar ku zalunci Allah kanku za ku zalunta ma'ana kar ku zargi Allah ku ci a ya saukar da ruwa duk ya jika mana waje a'a saboda hikima ta Allah yace to idan kuka ga an yi ruwa ba hadarin za ku yi imani da Allah sa ba za ka ce zami sai ga Jibril ya zo Allah ce ka gaya musu za a yi ruwan ba iska ba tsawa ba walƙiya ba girgije amma in ruwan ya sauka ba wanda zai tsira sai ya zo kofar gidanka nan ne matsira kawai manzo Allah ya ce to Abu Jahal Jibril ya zo Allah ce za a yi ruwan amma ba aka fara ruwa sai an zo kofar gidana Abu Jahal ce in ba haka ba fa ice za a da ku to shi kuma Abu Jahal sai ya kudirce ba ruwan da za a yi a duniya ita ka aje kofar gidan manzon Allah dan neman tsira sai ce to shikenan mu ga ruwan da zai kai mu kofar gidanka muna gidan mu kawai mu tafi gidanka ga duwatsu ga bishiyoyi mu hau kan wani mana sai ce a'a ai tunda Allah na ya faɗa na san haka ce za ta faru to tunda haka ne ni zan tafi gida za ku ga ruwan in matsala ta zo a saman a gida Abazar ce ba inda za mu muna nan kamar da wasa annabi yana zuwa gida sai ga Jibril ya zo Allah ce fa yanzu a saukar da ruwan ce ai da ma mun yi ban kwana da su
ruwa fa fara tas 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 tas, dandanan fa maka kankace mai ruwan sai ya zama wani iri yadda ka san da bakin ƙwarya din nan da ake cewa tun yana disa tas tas sai ya rinka zuwa curi curi, sai su ga ya murgino dutse ya to. Umar ya ci dan alfi ce ka ga maganar yaron nan fa a je gidan nan nasa, wallahi nan ce matsira, a tashi a tafi, idan ba a je ba za a tsira ba. sai Abajal ce ku gaba, ni in ka ga na zo, in dai ka ga na zo to kai ai ba zai yi ba. sai ga kafiran nan gungun su suna towa cikin ruwa yana kama musu iya wuya suna neman su hallaka, da kyar duk wanda ya faɗo farfajiyar gidan annabi sai ruwa ya koma iya gwiwa ga annaba tsaye. Abajal iga wani dutse ya murgino, akwai Shajjaru akwai Asi dan Wa'iliya waziransa ne, suka ce to shugaba ba dan shi ba mu za ka duba mu je kawai mu kyale shi. kaga dai sai ya je kenan, to ni fa zani ne ba dan tsoro ba, aka ce an yadda. ba sai ga Abajal fatal umma dan harfi kama mayafinsa haka wai dariya yake masa. sai ga Abajal dandana ruwa ina jansa suna riko shi, ina hawa dandamalin sai ga ruwa koma iya gwiwa. sai ce kai me kake wa mutane ne haka? sai ce wallahi Allah na ne, na san sai ka zo nan wallahi, kuma gashi ka zo, da ba ka zo nan ba za ka tsice na zo ne dan wa'annan fa kawai fa, dan wa'annan na zo. sai Umar ya ce kai shiru kawai, mu dai mu tsira, ka bari ruwan a ɗauke duk abin da za mu ma sai a yi ta. inda yanzu ana to an shiga kurkukun Allah ya a nan inda ake ɗin aka yi wasa annabi sai ce to ba in fita in koma can ku biyo ni, kuma sai an bi shi. to yan uwa haka ceto ike na alkiyama, kisa in ka rasa ceton annabi kai asara. kaga yanzu gashi wannan a duniya ne fa ifaru, a duniya aka dan jarrabe su, ruwan da aka yi musu ko na zamanin annabi Musa bai kai bare tufa na ta annabi Nuhu, dan jarraba su aka yi kankanan abu, sai gashi ma ashe firgitattu ne ba za su iya aikin ba. su mutanen annabi Nuhu ai hallaka suka yi, ba su hau jirgin ba. shi ko da ya ga bala'i ya bal da kansa ita har izuwa kofar gidan manzo Allah din. to da wannan abu ya faru, Abu Talib baban sai dai Ali ya fito yace wa'annan karka daka ta tasu, in ka daka ta tasu sai ai ta cutuwa, kai kuma kana buƙatar rahama ga al'ummarka. yace gaskiya ne baba. sai ce to ruwan nan isa sautu, yanzu kaga duk kayayyaki na amfanin nika duk sun fara tafiya, sai kaga dabino ya murgina cikin ruwa ya tafi, alkama da aka shuka duk ta zagonye ta zube gaba ɗaya ruwa ya tafi da ita, gida ya rushe. suwa suka janyo ga su, sauran mutane kuma su ba a san su ba. sai annabi ce baba ya haƙuri, duk za a mai musu da kayan su gaba ɗayan Allah yadda, duk wanne asara zan mayan masa da asararsa. haka manzo Allah ya faɗa. ruwa aka zo, annabi ya ɗaga hannu ya ce to ya rabbi ka cika ikonka, kuma ka wanda kai mai iko ne akan komai. ruwan suke so ya ɗaga, jibrili ce Allah ce ruwan Allah bai kaddara iya haka zai tsaya ba, amma tun da ka faɗa ka za a tura shi daji ya gangara ya tafi ta alƙaryas. sannan Mika'ilu Allah ce kwaranye ruwan ya yamma, sannan ruwa ya yamma duk inda itar da ɗan gari kankane sai ne mai tafi da shi. masu dabara in ya zo ya musu tsibiri a wannan wajen sai samu ruwan da za su yi amfani da shi. to da aka gama komai sai manzo Allah ce baba duk masu alkama wanda suka shuka ta zagonye ka ce musu gobe su fita za su girbe kayan su, girbi za su yi ma gaba ɗaya su yanko kayan su ta gama gaba ɗaya. me kun tana ya tsibi haka, ice a sanar, ice baba sanar, ice wallahi tun kana dan shekara 8 na rike ka har yau ban taba ji kai ƙarya ko ta wasa ba, kuma na san magana da ka faɗa gaskiya ne. Abu Dalib cikin murna, ya ku mutanen Makka gabar da yamma kudu da arewa wanda suka shuka dabino ko alkama, ruwa ita da ita gobe ai samma ko aje a girbe. sai Abajal ce ka ji abin da ba zai yi ba, ka taba ganin an yi haka? alkama ba ta gama ritsa girmanta ba wai ma aje a yanke. sai na kusa da yi suka ce to ai bari za mu goban ta yi aje a gani, kai ma ai da gonar ka ce ai ni ba za ni ba, na san ma ba zai ba.
Umar ya ce a'a aje a gani. Asuba tana yi kan ta karasa, Abu Jahal sai ya sirare cikin dare dab da asuba, sai ije ina zuwa sai ya tarar gonan nan sun kuf ko ina wannan aba tasa ta kai. sai je ana cewa ya Amr bin Hisham shigo kai kallo mana, sai ce wane ne, sai aka ce shigo ka gani, sai gida aka sai ya gudu. To manzan Allah kenan ya ba su ayoyi iri-iri, aka sakan mahatifi kuma ya kasa juriya. manzan Allah ina gida sai ke cewa da sai dai Ali, ce Ali ce na'am, ai Jibril ya ka bushara kowace gona yanzu in an je in dai a Makka take, in dai ruwan nan ya taba ta to an gama da ita. Dabinan duk da imurgi ne ya tafi an dawo da shi an dasa shi ya kai kawai ɗiba za a yi. A wannan ruwa da manzan Allah ya roƙi Allah aka yi shi. Do Allah inda wa'ancan mutane suna da rabo ba za su karɓa addini ba? Ba su karɓa ba. To wannan ta sa sai suka kuma taro a gidan Abu Jahal aka cika. Akwai wani yaro ana ce masa Muflihu. Wannan yaron Usman bin Affana. Akwai Malihu yaron Usman bin Affana, ya gangaro sai tara an yi taro a kofar gidan Abu Jahal an cika, akalla mutum zai 3000. ya hau kan turmi, dogon turmi shi Abu Jahal. Ha kawai yaro karami izo har gitsa mu, ya ce Lata, ya ce Uzza, ya ce Hubal, ya ce Manata, ya ce Buwana, ya ce Ya'uka, ya ce Nasara, duk gumaka ne. Alhalin mun san alloli ne, shi kaɗai ya hargitsa mu, mun rasa inda za mu kama. Mun faɗi wannan ya yi gashi ya je ya goge wajen tsafi da sihiri da rufa'ido, duk abin da ka zo gabansa sai ya maka. Ban taɓa ganin an yi zance da dabba ba, amma shi na ga yana kiran dabba sai kai ka taɓa ganin haka? Duk masu tsafin nan sun kasa sai shi kaɗai. Malihu ce na mace yaka, ka je gidan Khadija ka ce da ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, na rantse da Lata da Uzza da Hubal, idan bai daina kira kan la ilaha illallah nan ba sai na zama masha'umi a kansa da mutanensa. Kaga wannan taron kaɗan na yi a kansa zan yi shi. Gobe za a yi taron, wa'annan mutanen kagan sun kai 3000, to zan baza masu ne ko ina a gayyato min jama'a, in dandaɓe kalmar la ilaha illallah a doron ƙasa ta daina aiki. Wannan ta sa Malihu maimakon ya tafi gidan manzo Allah sai ya samu shugabansa Usman bin Affan, ya ce ya shugabana, Abu Jahal fa zai janyo fitina. Kaga taron da aka yi, ce na ji ana yi kuwa, ya ce to ai an yi taro, in kaga mutanen za ka yi mamaki. Ya ce kuma wa'annan mutanen ma ai ba mutane ba ne, su zai aika gabar da kudu da arewa a cika, zai dandaba la ilaha illallah ta daina tasiri. Usman ya ce ƙarya yake ba zai iya ba, me wannan sunan ya fi ƙarfinsa, annabin kuma ya fi ƙarfinsa, ya je da annabi. Me kaji na cewa ya ce in je in gaya masa in bai daina kira kan wannan kalma ba zai zama masha'umi a kansa da ku ne mutanensa. Sai ce to ina zuwa, je ka gidan Khadija ka gano manzan Allah ina nan. Ije gidan Khadija, ita ran annabi baya nan. Sai ya tabi gidan Abu Dalib, shi sai na Usman da aga yama baya nan. Ina zuwa sai ga manzan Allah suna taro da su Abu Dalib, yana ganin sai ya ce Usman ya aka yi, sai ya ce annabin Allah labari ne izo, Malihu ya gaya min Amr bin Hisham Abu Jahal ya kiransa, kaji. Sai ce Usman ku kyale shi, ba za a hana shi wannan ba. Annabawan baya an dake su, an zage su, an kore su, an jefe sun yi hijira, wasu ma an kashe su. Allah ya gaya mana alkur'ani ana kashe annaba ba tare da haƙƙi ba, duk Allah ya faɗa. Yanda wayancan annabawan aka yi musu, mu ma fa za a yi mana. Ku toshe kunnanku, ai addinin Allah ba zai kawo ba sai an fara dukanmu, ana zagin mu, ana kashe wasu, ana ruguza mana gida, sannan Allah zai dasa la ilaha illallahunsa. Muna zaune kawai
a ba zai yi ba. Haka annabi dama ya faɗa, kuma duk wannan abin da manzan Allah ya sai da aka yi shi, da dukan da zagin da ɗaurin da korar da hijira da an yi. Ƙarshen ma'amala manzan Allah ya taro shi ma iya na sabbai, ice da su to duk abin da za su yi muku in sun da ke kuka kurama, in sun yi zagi kas kurama, in sun rusa muku gida kar kurama, in kun ji sun magana ta ku toshe kunnen ku kar ku yi magana. Wannan abin za su yi shi. Annabi ya sahabbai ya haƙurƙurtar da su, sahabi in girma ya tara ana yi da manzo Allah sai da ya fashe da kuka, ya rinka hawaye yana kuka hankalinsa a tashe. In ka zo sai ce ka yi haƙuri, zagin annabi ko dukan annabi ba wulaƙanci ba ne, ice kamar azurfa ce da dinariya, ba ya sa da su ba sai an ƙona su an narka su an sarrafa sun koma dukiya sannan aiki da su. Saboda haka ƙona dirhami, ƙona daham, ai ɗan kunna da shi ko sarƙa ba wulaƙanci ba ne, gyara ne. Dukan annaba da zagi gyara ne. Wannan abun shi zai sa Allah ice to a zo a buɗe kaza, a zo ai kaza, a zo ai kaza, sai ya jarraba mu ya gani za mu ci jarraba ko ba za mu ci ba. Annabi ya haƙurƙurtar da su ana. Wayannan mutane suka yi taro a Bajahal, ya ware mutum ɗai mutum 20,000 iware, ya ce ku bani shawara mu haɗa gidan Hashim wuta gaba ɗaya ai abin da za a maka, koya suka ce a'a. Ya Amr bin Hisham ya zo ya ce shi annabin Allah ne, mun tambayo ya ba da amsa, mun tambaya ma mara tsari ya warware ta. Abin da za a yi mu ba mu da ilimi, mu fita akwai wani malami ana ce ma Habibi ibn Malik ibn Mazini, mutumin can Yamani. Duk duniya yanzu ba malamin ahlul kitabi wannan ilimi kamar ya fasa makai kamar sa. Ya san attaura, ya san injila, ya san zabura. Kai ba mu gaya ma ƙarshen magana, ba ajiye littafi a doron ƙasa ba yanzu, wannan malamin sai ya karance shi. Littafin da babu shi a duniya ina gidansa, zai kai shekara 140 ko 135. Shi ya kamata mu je mu ɗauko shi. Mun san yana da ilimin da aka yi wa annaba manya-manyan tambayoyi, mu zo mu sa shi a gaba, iwa wannan ɗan wajen Abdullahi tambaya, in bai amsa mun samu dama, in ƙona gidan za mu ƙona, in dukansu za mu dake su. Saboda mai ga hujja sun ce addinin mu ƙarya ne, shi ko mun tambayi ya kasa ba da amsa, sai a ba ce to ka zo da hikima. Wannan mutane da sarakuna na birni da na ƙauye suka ɗau da wakai, ba inda aka tsaya sai Yamani. Tun daga nan tafiya ake tafiya kwana 7, sai da aka zuƙe ta, dabu da za su haura gano garin, sai aka ga ƙura. Aka je aka samu sarki Habibin Malik, aka ce matafiya za su shigo garin nan za su yaƙe ka, sai ce a ɗauki makamai a je a tare ganuwa, duk wanda izo da niyyar yaƙi kar a saurara mas, ba sai na ba da umarni ba, yanzu na ba ku umarni a je. Aka tafi aka je aka tare kowace hanya. Jim kaɗan sai ga larabawa sun hudo, a tare da su babu sanda sai wuka ta yanka naman daji in an samu a hanya. Suna zuwa suka dudduro suka tsara hanyar da makamansu, suka kewaye su. Daga ina kuke? Suka ce mutanen Makka ne. To me ka ku nan garin? Suka ce mun zo gun Habibi ibn Malik. Wace fatawa ce take tafe da ku? Fatawa ce ta ilimi, muka zo gabansa. To ku tsaya anan. Aka tsaye da su anan, aka je a gaya ma ice a kai su gidan saukar baki. Aka je a kai su gidan saukar baki, aka ɗauki raƙumai da shanu aka yanka musu, aka kawo alkama, aka yi gurasa, aka yi waina iri-iri aka kawo musu, aka kawo cikui da nono aka ba su, ka gama aka shirya fada Habibin Malik. Aka yi taro, yana kan kujera ta azurfa a zaune. Aka shigo da wa'annan baki na Makka, suka zo gaban suka faɗi, suka yi shiru. Ice daga ina kuke? Suka ce mu daga Makka muke mukarrama. Ice a'a, ku 'yan Makka ne? Marhaban bikum, sannunku da zuwa, ku ne masu tsohon tarihi. Lalle mun karanta kuna da Ka'aba ta ku ce, kuna da makamin Ibrahim naku ne,
kuna da safa da marwa naku ne, kuna da zamzam naku ne, kuna da dutsen udu naku ne, kuna da kaza naku ne, duk makankuta mallaka, kuna da abaka baisin naku ne, duk duniya ku kaɗai ne Allah ya ce a yi ta ziyarar ƙasarku, ku kanku ba ƙasarku ba ce, ƙasar Allahu ce. Na ji daɗin zuwanku, me yake tafa da ku, wa zai magana cikinku? Sai aka ce Abu Jahal yayi. Ya kai sarki mai mukami, mai ilimi, masanin ya kamata, wanda ka gagaru duniya, kai kaza ka duk ya gama ziga shi. A cikinmu ne aka haifi wani yaro, yaron nan da aka haife shi ni din nan na ɗauke shi ya shugaba, a hannuna da riƙe yaron nan, amma yanzu fa ya hargitsa garin gaba ɗaya. Kuma ni ne mamaki ma da baka san yaron ba, rigimar bata zo maka nan ba. Sai ce kamar ya hargitsa duniya. Sai ce to ya fito a gidan Hashimawa, jikan Nizari ne, ya ce shi annabin Allah ne, saboda irin ku suna ba da labari za a aiko annabi a wannan gari na Makka. Shi kuma da ya taya kawai sai ya fito da wuri kan mu fito, sai ya ce shi annabi ne. Wai ya riga su, ya rikan su fito, shi ya fito ya ce shi annabin Allah ne. Amin. Sai ce haka ne, ya ce to shi wannan annabi da ya faɗa, mahaifiyarsa tana nan, aka ce ta rasu, mahaifinsa ba ya rasu, yana dawa bai dawa, kane fa bai da kane, ina kakansa baya nan ya rasu, kakansa fa ta rasu, ɗaya kakan fa ta rasu, ɗaya kakan fa ya rasu. Sai ce gaskiya ne, na san shi, na san wannan yaron da kuke magana kansa, ai ba yaro bane, tsoho ne. Tsoho ne, ba yaro bane. Sai Abu Jahal ce ai mun girme shi, ce a'a na san shi, ai tun da ka ji na ce ma na san shi, na san shi. Ya ɗauko a taura ya ce kun ga anan akwai shi, injila ce anan akwai shi, zabura ce anan akwai shi, kun san suhufi Ibrahim, suka ce kun gan shi akwai shi a ciki. Wannan yankunan littattafan su Idris ne, sa Adam su waye, dama an ce mana komai kana da, ce gaskiya ne, ni nake gidan tarihin littattafan annabawan Allah. Suka ce haka ne. To ai da ka ce mana ka san, ice na san shi sosai, sanin ma da neman da kun ji da kun yi mamaki. Ice to anan akwai dan uwansa, aka ce akwai, ina Abu Lahabin, ice gani, aka ce zo, wannan wan mahaifinsa ne, wannan kuwa ko ni na girme shi. Abu Jahal abin da yake ta la'akari da shi, shi kawai ya dau annabi, saboda haka wannan wan babansa ne ma, ya girmi wan baban bare baban, shi tunaninsa kenan. Sai ce to naji, me kuke bukata? To ya kai sarki, ya yi zance da bishiya a gabanmu, ya yi zance da dutse a gabanmu, ya yi zance da dabba a gabanmu, kai duk abin da aka gaya mataki a nan zai muku. Zai ce Allah ya turo masa yana gaida shi, saboda haka shi fa Allah ne ma ike gaida shi. Sai ce haka ne. Sai ce to abin da za ku yi shi ke sine kuke so in zo in tambaye shi wani abu da ba zai amsa? Suka ce yawwa, kai ma tambayar da za ta gagare shi amsa, mu ita kada muke so. Yace gaskiya ne gogayya da annabawan baya a littafinsu, na ga tambayoyi iri-iri, zan zo in ma tambayar da in yi tsallake ta to ku sallama masa. Abu Jahal ce to fa kai masa fa mai kwari. Kai ya je man laba-laba ko. Wannan ta sa suka yi ban kwana da mutanen Makka, suka zo suka yi taro a Makka, babban taro. Wallahi tun da Makka take ba taɓa tare ɗan adam irin wannan ba. Yahudawa an gayyato su, Nasara an gayyato su, Majusa marasa addini an gayyato su, Laraban birni da na ƙauye an gayyato su. Sarki ɗai sarki 80 ne ya halarci wannan taron na gari daban-daban. Ka san ko taro ya kai taro, duk inda ka duba ɗan adam ne, kowa ya baza. Inda yanzu a yi taro na musulunci a rinka sai da hotuna a can, kayan sawa, kayan abun, to su can gumaka suke sayarwa. Kowane taro ga ɗin gumaka na an karkasa sa ana sai da su. Ka zo ka zaɓi wanda kake so ka siya, ka je gida ku yi ta rigima. To rigima za ku yi ta yi ma, ka je ka siyo abu ka ce Allah ne, ai ka ga rigima ce. To wannan ta sa taron nan da aka yi, Abu Dalib sai ikira Sayyidina Abbas,
ikira sayyidina Hamza, ya kira shi kansa Abu Lahabin, ikira sayyidi Ali ɗansa, ikira Jafar, ya kira Aqilu, suka shiga gida. Ka ce to kun ga taron nan maka mu ba mu taɓa ganin irin wannan taron ba, amma fa sun yi ne dan ɗanmu. Kun san ba za mu taɓa bin wani mutum a duniya mu kyale ɗanmu, ku san wannan, ba za a zo a ci ma fuska ba muna nan. Abu Lahabin sai ce a yaya shi janyo ba ijanye mana. Sai Hamza ya ce malam fita na ce. Abu Dalib ce a ice wallahi na rantse da wannan ya aiko shi da gaskiya sai ya fita. Sai faɗa ɗaki ce na fita na bar gidan ma sai ya gudu. Hamza ne takobi zai ɗauko ya sassarrafa shi da shi, kuma gashi ɗan uwansa ne babansu ɗaya, amma tun da ya zo da fitinar da zai hargitsa wannan taron nasu na cikin gida ya fita ya ba su waje, saboda sun san dama ina tare da kafirai, amma dai uzuri ne ka bai mutum. Shi sa aka kira shi matsayinsa na shi ma ɗansa, da ya shigo musu da wannan suka kore shi kuma ikoro. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka kira manzo Allah ka ce to ya kake gani, ce ammi in dai dan su tambaye ni ne ko me za su tambaya na Allah ne, ni kuma daga Allah nake, annabin Allah ne ni, ba wani abu da zai gagara Allah babu shi ya ammi. A kyale su zo ta ɗauro zuwan nasu ma ko ina suka je ta ɗauro, Allah zai koro wasu mutane su karɓi la ilaha illallah. Ammi ku tsaya za ku yi kallo, su zo da shi. Sai ga Abdurrahman bin Aufin da Abu Dalhatu da Habbabi ibn Arti suka shigo hankalinsu a firgice, suka ce mun zo da wani saƙo, mutanen nan sun tafi can Yamani sun gayyato Habib bin Malik, mun san labarinsa ya annabin Allah, muna ba da shawara mu bar garin nan, idan mutumin na izo za a ji kunya. Sai annabi ce a Habbabu akan me ya zo, zai zo da ilimi iri-iri. Sai ce ba na hannunka, sai ya taɓa bayan hannun Habbab bin Arti, ice wallahi na rantse da wannan ya tsaye da sama da ƙasa da suna ƙwaya ɗaya tak suka tsaya. Allah bai halicci wani a doron ƙasa ba alfahari ba, tun daga farkon Adam har ƙarshe ya ba shi ilimin da baya nan ɗina a nan ɗina nan da gani. Haka manzo Allah ya gaya musu. Ka koyi an gama magana, suka yi shiru ga ammomin nasa gaba ɗaya sai na suka yi shiru suna kallonsa, sun san shi ba bai taɓa zuwa gun wani malami a duniya ba, amma ya gaya tun daga Adam har ƙarshen duniya ba mai ilimin da yake nan ɗinsa nan, ya ce babu shi. Shi wannan yana takama da attaura, injila, zabura, suhuf Ibrahim. To shi kuma an ninka ma tun daga farko har ƙarshe an makarin abin da kai ko baka da shi, tun da wancan ahli kitab bai da Qur'ani, manzo Allah yana da Qur'ani. Kaga yana da abin da ba su da shi, shi kuma ina da dinna su gaba ɗaya. Ice ku kyale zo amina, suka shiru sabon nan sai suka ji daɗi. Aka raka manzan Allah ya shiga gida. Khadija ta ce yanzu Juwairiya take gaya min an yi wani taro ta rasa ta inda za ta yi sai da tashi a tale-tale ta unguwanni. Ce sa Abu Jahal ne, wai wannan mutumin suka gayyato ahli kitabi, mutumin Yamani Habib bin Malik. Ta ce to ya ka gani, ce a ba komai. Yana cewa ba komai ya aka sai ji an ja rigar, sai ga Jibril ya zo alayhi salatu wassalam. Allah ya ce ya ji maganarka, abin da ka faɗa gaskiya ne, wannan mutum zai zo maka, lalle zai zo gunka, zai hawa zai to da mutum 20,000, za a sako shi a tsakiya, zai zo maka i zauna dan kai, kuma zai ma tambayoyi iri-iri, da shi da wasu daga cikin mutanensa za su karɓi la ilaha illallah a hannunka. Allah ce ai ma bishara, yana da ya, ba ta ji ba ta gani, gurguwa ce. Allah ya ce a gaya maka sani, farkon tambayar da zai maka kullum yana cewa zai zo ya dawafi iroki ubangijin annabi Ibrahim, a ba ta ji da gani, saboda ɗan sarkin garin yana santa, ya yi abubuwa iri-iri, 'ya'yansa ba sa fitowa sai ran da za a ɗaura musu aure. Sai kuma ta zama wanda ƙasashiya ce, ga ta gurguwa, ga ta makauniya, ga ta bata ji. Wannan abun ya dame shi, zai zo ma ya ce me ya damu zuciyarsa, ka gaya magashi.
idan ya ce ta ji ta gani ike so ka roƙi Allah, Allah ya ce ya baka dama, duk yanda ka sarrafa ta za ta sarrafu da izinin Allah. Shikenan ba daɗewa annabi yana gida da sabai, an yi jugun-jugum an taru, can kuma ana ta kiɗa, masu garaya suna yi, masu molo suna yi, masu kalangu suna yi, masu rawar bori suna yi, ana tawar bori irin su na kada da ake cewa ko na kada take komai ana ta su ne ai mushrikan zamanin, su ne tatattun mushrikai na wannan zamanin, duk suna ta yi. Sai aka ji busa daga nesa, Habibin Mali ya to aka zo, dama an jera kujeru manya-manya ga sunan tafka-tafka garin fa an sa, aka sauke shi izauna, aka shirya walima aka yi. Annabi yana gida, da aka gama walima sai ce to wannan annabi yana ina? Sai Abajar ce ba fa annabi ba ne, ikirari yake to shi ya karance shi annabi ne, shi Habib bin Malik. Sai ce ku tsaya, ba ya ce dai annabi ne, to ku kyale shi annabi ne, izo mana. To ai duk kaga kowa nan da ka gani na garuruwa daban-daban ne, amma gidan Hashima ba su ana, shi ma ba shi. Ice to kun gaya maddan shi kuka yi taron, ya ji labari mun aika mas. Ce to ku je ku ce injiniya zo. Suka ce a'a, ka ware mutum bi mutanenka, sai mu haɗa su da jakada guda ɗaya namu, a je gun ammunsa Abu Ɗalib, ba gunsa za a je ba, a ce ya zo da wannan ɗan nasa nan, za a yi masa tambaya, in kai mata tambaya in ya amsa mu musulunta, in bai amsa ba ka gaya mar da bakinka, kar ya ƙara ikirari da wannan kalmar ta la ilaha illallah. Aka tura jakadu guda 3 suka je gidan Abu Ɗalib, suna zuwa ya ce to waye izo? Aka ce Habibin Malik. Na Yamani ya zo maka ya ce to ku zo. Ya tashi ito gidan annabi Muhammadu alayhi salatu wasu, annabi yana gida, yana zuwa ya sallama, sai da aka ta fito ta ce baba shigo, yana ciki, annabi na ɗaki a zaune, sabai suna bakin kofa. Abu Ɗalib shigo, yana shigowa izo ya sa manzo Allah zaune. Ce to taron nan fadan kai aka? Ice ammi na sani, Jibrilu ma ya kama bishara, kaji ya amina. Ice haka ne, to yanzu za ka je ne, sun turo ka je? Ce za ni, aini dama sauraren su nake in ga na san za su aiko in ji, a je a gaya musu ganin nan zan fito. La ilaha illallah, annabi Muhammad ya wata shigar da bai taɓa yin irinta ba, i fitar da gwalagwalan wasu abubuwa a jikinsa. Wallahi mayafi isa mai tasarrufi, mayafi irin wanda za a yafa haka, ya ɗau mayafin iyafa, ya ɗau rawani ya ɗaura, ya ɗau takalmi ya saka, ya fito. Khadija ta kalle ta ce wallahi kamar ba annabin da na sani ba. Yace kuma ni ne ba shi ne dai annabin da kika sani. Ta ce wallahi duk ka canja. Yace Khadija ai dole in canja, Allah na yi mun bishara zan tafi da ƙarfi na. Shine zaka ji an ce laisun iza nazaltuhu, manzan Allah zaki ne in kun yi gaba da gaba da shi. Kana tafiya a daji zaki idiro ma haka, da Allah zaka ji kirjinka to haka manzan Allah yake, in ya duro a gaban mikiya sai su ji kamar nan in siya fashe, abun ma da aka zo yi dayyawar gaje gaba daya. Shine wa manzan Allah ya fito, sabbai suka fito, ya shiga tsakiyar sa haka, suka disashe gaba ɗaya, kaga kyau irin na sabbai, wallahi sai suka disashe. Shine kaji ake cewa ya fi rana bare wata, manzan Allah kenan, kyansa da kyallinsa da sheƙi ya fito. Ka san Hassan wannan mawaƙin na annabi, ai da asali ɗaukarsa aka yi, sufurtarsa aka yi, aka ce abin da ake bukata ka je kai wa annabi zambo, kana da baki, saboda waka a lokacin tana tashi, in ka zambace shi mun gama da shi, sai waka ta yawo duk inda sai ji ana kada masa zambo. Hassan ita fi ije ya kalli annabi a zaune, ikallas ya ga sura mai kakkiya, shi bai ga inda zai zambace jikin annabi ba. Sai ce da su to wallahi ba zai zambatu ba a zaunan nan, sai dai ko in ya kashin gida. Annabi da ya kashin gida sai ga ma ya fi kyau a kashin gidan kuma, manzan Allah kenan. Sai
sai ce da su to ai ku wannan zamban da za a yi masa sai dai ya zama yabo, zamban yabo zai koma man an yi. sai suka ce a ba ka da wani tsari, ice to ai tsarin ku bari ya miƙe ya tafiya. sai annabi ya miƙe aka ya tafiya, a ce a'a kun san abin da ya sa a tun da nake ban taɓa ganin gabar da ta seta a jikin ɗan adam kamar jikin wannan ba. ya miƙe sambal ike ba karkata jikinsa, komai nasa ya yi, manzan Allah kenan. ƙarshen magana kawai sai da ya rinka waƙe annabi gaba bayan gaba, jiki bayan jiki, ya waƙe ya waƙe ya waƙe. izo gunsu a bajal ice gashi dogo gashi fari gashi kyakkyawa mai sura, gabarsa ta setu ta daidaita, hancinsa zarka ɗaiɗe bai karkace ba, wuyansa ya miƙe ba gurbin makogaro. Suka ce tsaya wannan ayyabansa kake mu su sun ɗauke shi akan ya zamba, shi kuma ina yabo. mun ɗauke ka kaje kai masa zamba kuma ice to ai dole sai dai a gaya ma haka ya kamata a gaya masa. sai suka bata da shi, sai koma mawaƙin annabi Muhammad. ba ga shana faɗarsa ba, Hassan kowa ya san shi, ya taɓa zuwa masallaci ikalla annabi a zaune i waƙe shi ya waƙe shi waƙe shi, saboda jin daɗi annabi sai ya ɗau mayafinsa sai ya fa masa. wani sahabi ma kuma ɗauka iya fa masa, wani ma isa ka yafa masa. Umar yana gu ɗaya a zaune, ran nan ya zo ya leƙo masallaci inda annabi yake baya nan, sai i waƙe inda annabin yake zama. sai Umar ya mu haka ita kama ce kai Umar ya haƙuri, wannan ya fi ka ina zaune na yabe shi wallahi har mayafi iban ice ina nan ya baka nima to ga mayafi. ka san su ba sa kaucewa ga barin maganar manzan Allah. a su da sun ma da ka ce annabi kaza sun san an yi abin sai su bi ka kawai shi kenan. ya ɗauka shi ma ya bashi. to wannan ta sa manzan Allah shiga tsakiyar wa'annan sahabbai i zama kamar rana kamar wata fari tas kyakkyawa, jikinsa i fito akan kayan manzan Allah. shi sa wato tsari irin na annabi sai Allah. shi sa shi annabi baya sa kaya dan kayan su yi kyau, a shi ike kayan kyau. duk rashin kyan kayan annabi yasa to kyau za su yi kuma a jikinsa. ka ji tsarin manzan Allah, ka san ko shi daban ne, kai ko da kasa sai ka ce ya sun ɗanyi. to haka ne, to shi ba haka ba ne. Allah ba mu albarka annabi. to wannan ta sa annabi ya zo zai to banu hashim suka fito, su ubaidatu ibn haris ibn abdul mutallif da su jafar su aqilu su aliyu da sauran sahabbai, su sayyidina abbas sayyidina hamza suka rako manzo Allah yana tsakiya, suka zo akalla za su kamar su 50 suka tawo. sai abajal ice jama'a zai zo nan ga kujera nan i zauna, kuma inda kowa ike a nan habibin mali ya zo kowa ya miƙe kan wanda itashi, shi ma i nemi gu izo ya zauna. duk wanda itashi kun ga an girmama shi ne, to kai i fahimci mun girmama shi, tunda kun ga ya kasa ba za mu. aka ce ai shi kenan aka zazzauna. sai ga manzan Allah ya fito tana, za ka ce ai ga shi nan ya to a bazan na miƙe ta ina yake, aka ce ka ce baka a tashi. sai ga shi ya fara miƙe, wallahi duk wanda ike gun sai da ya miƙe tsaye, har kafiran gaba ɗayansu. ka duba sarakuna su Abu Sufyan miƙewa suka yi, sai da suka tsaye haka annabi zo aka ce zauna, sai ce a ina habibin malik, aka ce gashi, ce to bismillah. sai ce a ai nan duk tashin nan da aka yi dan kai aka yi. sai Abu Jahal ce dan mu hango shi ba. shi sa wato in mutum baya son ka baya son ka, a shi ya miƙe ne dan ya hango shi ba dan girmama shi ba, amma kuma ya bada umarnin fa ka a tashi. sai gashi ya fara miƙewa. to manzan Allah kenan. saboda haka dole ya fara zama kowa ya zauna. annabi iga yanayin taron da aka yi, habibin mali ita so ce to ya annabin Allah, mutanenka wa'annan sarakuna da attajirai sun zo sun same ni har gida, abinda suka ce da ni ka ce kai annabi ne kuma suna inkarinka, shi sa na zo zan ma tambaya, amma kan ma an tambaya kan tambaya ta ni da kai kowa ya ji,
akwai wani abu shekara da shekaru ya tsaya min a nan na rasa ko me yake min daɗi. Kullum ina alƙawarin zan zo in kewaye Ka'aba in roƙi ubangijin annabi Ibrahim ya min maganin wannan abu. To ga ka roƙi ubangiji ya gaya ma ko me idama ya ce ai ya gaya min, ya gaya ma to me ya dame ni a zuciyata bai ke ce kwarai da gaske ya ce da kai ba ta ji ba ta ganin gurguwa ɗan sarkin garinku ya neme ta bai taɓa ganin ta ba, wannan abun ya taman ice gaskiya ne. Ya za a ice je ka gida za ta tare ka akan dandalin hanya zuwa gidanka. Ice yattawa ice yattaka. Sai ce jama'a ku dan saurare ni. Abazal ce ai mu ba mu gani ba, mu ba ruwanmu da can. Sai ce ai ni da ruwa na da ku tsaya zan dawo. Ya hau doki baya gudu amma aka ga ya balle a gudu, mutanensa suna bin suna dattijo ne to gudu yake. Yar tana zaune a tsakar gida sai ta miƙe tsaye, kafar ta ba sirantar, idanta ya buɗe, kunnanta ya jikinta ya duburwur, sai ta fito a guje. Kawai tana fitowa sai ta rinka ya baba ina ya ta iska tana kai wannan iska tana kai wannan. Yana zuwa dandalin sikka da annabi faɗa kawai sai ga yarinya ta to ya faɗo daga kan doki irin gume ta garin yaya ta ce ina zaune sai ga wani mutum ana ce ma annabi Muhammadu ya ce tashi ki je ki tari babanki akan hanya. Sai na miƙe shi ya ce zo in tare ka. Yana gidan ta ce ina gidan ɗaki na ga ya koma. Manzan Allah kenan. Kaji ko? Kaji yadda mu'ujizar manzan Allah take. Wannan ta sa Habibin Mali ice to diyan da aka yi mu'ujiza ce ta ratsa ta. Ai shi na bashi a Maka, ina can Maka gun mutane. Ida da ita gida da ya da ice da Allah ku saurare ni. Suka ce zo kai mana, ice a'a ba zan bar wannan annabi, mutanensa za su yi mawauta. Wannan tibbe wannan ba ya lalace. Na gan shi a littafi na goge sunan na ci gaba da karanta sunan ya tashi na hanna gaji na kyale shi. Yau gashi zan gan shi kuma zan imani da shi, ba zan bar shi ba, ku bari sai na dawo. I ɗau doki da jama'arsa suka dawo. Ina zuwa ice to ya ku mutanen Maka ku daina wannan hawan kawara, ku daina hawan kawara a kansa. Wannan rabonku ne, ni ahlul kitabu ne, bai kamata in yarda da shi ba. Amma ya nuna abun da yanzu nan ku tsaya gani sai ya rike hannun annabi yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi. Duk mutanen da suke gun manya-manyan malaman ahlul kitabu sai kansu ya kwanci. Ga dattijo tsoho masani yau ya daga hannun manzan Allah ya koma karkashin inuwarsa, ya sallama duk wannan karatun nasa ya aje shi ga malam. To ai ga malam ko a gani ai manzo Allah shine malam, in yana guba a malami ai. Kai a sabon annabi ka taba karanta wani littafi da gaza an ce malam Abubakar ko malam Umar ko malam Usman ko malam Aliyu, ko ka taba gani? A sai da ce an Aliyu ibn Abi Talib, saboda me akwai malam agun ba za a ce ma malam ba. Manzan Allah kenan. Shi sa wallahi a zamanin sa ba malam, kuma fa duk malamai ne biloniyo ne akan malinta. Amma tun daga oga to maganarsu ta kare, akwai profesa a gun. Shi sa ba a maganarsu. Haka manzan Allah yake alayhi salatu wasalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Habibin Mala ice to ya annabin Allah wa'annan mutane naka dan su gani. Na yi gogayya da littafan annabawa, na ga mu'ujizozinsu, na ga annabi Dawud da ɗan Aisha Allah ya hore masa duwatsu, ƙira ike yi, ƙirar da ike ba wuta. Yanda za ka yi wa auduga ko kai wa fura haka ike wa dutse, haka ike wa ƙarfe. Ya ɗauki dutse fale-fale da shi, ya taɓa shi, ya kankare shi, yayyaga shi kamar auduga, haka ike wa dutse, haka Allah ya yarda masu. Idan ƙarfe ne haka zai riga ta ƙarfe, wandon ƙarfe, takalmin ƙarfe, komai da hannu zai yayyaga ya yi shi da ƙarfen, kuma ya ɗinka shi yadda ike bukata. Annabi Dawuda kenan yace wannan ta zama mu'jizarsa da mutanensa. Allah iya sare ma ɗairun tsuntsaye, zai tara su ice ku zo tsuntsaye su tari su ga gabansa, ya ɗauko zabura yi wa'azi ya wa'azi ya wa'azi. Mutanen zai ce ya Dawuda
ya an aiko ka gun mutane kuma kake wa tsuntsuwa zai ce to mutanen sun ki isa na ce su ma bayan Allah su zo in kai su gaban Allah tunda kun ki aljanna na kai su aljanna su sannan su ce masa to tunda haka ne kori tsuntsayen mu zama mutane a gaban ka sai ce ku koma daga nan sai tsuntsayen su koma daga nan sannan ya tara mutanen a gaban su dama in ya tara dan san annabi ne sai ya murgino dutse duk girman dutse wallahi ko ya kai kamar dala annabi dawo da an yi riko kunnansa kawai towa zai ba waigi to biyo shi kawai zai ka san ko ka riko da lakato da ya ta haka wai ta ka karfi ya kai karfi to haka yake dutse duk girmansa kuma idan ya zo ba haka zai a kawai dara shi zai da hannu inda dai kana da auduga ka yaga ta wallahi haka yake dutse haka yake bishiya a gabansu duk komai da ka sani Allah ya hore masa bishiya dutse ruwa kuwa idan ruwa igangaro a gujen annabi dawo da ya zo ya tsaya haka sai ruwan ya tsaya cak bai sai gangara ba ko koro shi zaka sai dai baya annabi dawo da dan Aisha yace to ya annabin Allah wannan annabi dawo da kenan yace akwai annabi Salihu dan Kanuka annabin Allah ne mutanansa suka nemi ya musu mu'ujizan nan ya musu iri yace amma musamman ta akwai naqatu Salihu taguwa annabi Salihu taguwa ce taguwan nan ba a duniya aka haife ta ba dutse ne ike wa'azi suka ce masa ya Salih kana wa'azi kan me ice kan dutse suka ce to za mu yi mawa tambaya dutsen nan da kake wa'azi a kansa muna bukata ka ce tsakiyarsa ya zama tozan raƙumi ƙarshensa ƙafafuwan dutsen su koma ƙafar raƙumi tsakiya dutse can ƙasa ƙafar raƙumi ƙirjin dutse wuyan raƙumi muke so ya koma wannan dutsen da kake kai mu ga kan raƙumi ya fito komai da komai amma rabi dutse rabi raƙumi rabi dutse haka muke son sa ya shiru jibril izo masa Allah ya ce ka nuna musu aya ina da iko akan duk abin da suka ce yayi shi to ya za Allah ya ce kai alwala kai sallah raka abi ka sa sanda ka dake shi ka kudurce Allah zai mayar da shi yanda suke bukata yayi alwala ya sallah raka abi ya dauki zanda da ka sai koma inda suke bukata suka ce gaskiya ne lalle Allah ka yarda da kai to abin da muke so kai kiran wannan dutsen wannan ya zama rabin sa taguwa rabi dutse in ya amsa ka ce ya fi taguwa mai tozo uku jelata ta tafi ƙasa an gane idanta guda 4 kuma jelar ta miƙe kamar ta kifi an gane ta zangare da haka ta yi ƙasa sai ta miƙe haka kawai kar ta lankwasa ta raƙumi tana bin kafarsa ne to ita wannan kawai miƙewa muke so ta irin kifin nan fari fanko kenan irinsa muke bukata sannan ƙirjinta izo mai faɗi ne fankace ce idan ta in ya haifi wannan taguwa mai wannan siffa tana fitowa ka ce ke haifi ya irinki in ta haifi ya irinta kan mu gane wannan ce ya wannan ce uwa in mun gano ya daga uwa kai ba annabi bane da fa'ida kai mana sai dai mu kasa gane ya daga jikin uwas kuma take anan ta haife ta annabi salu ce to wannan ai ba tambaya jibril ce tambaya ce kai musu mana me igagara Allah babu shi Allah ina da taguwa da yace za a dauko a baka aro ta Allah ce zai baka aranta a sa ta a wannan dutsen duk abin da kace ta zama za ta zama taguwa ce ta kunfe kunu ta Allahu ci aka dauko taguwa aka saka nan ma ya sallah raka'a biye kiran wannan dutsen mai rabi taguwa ya amsa masa waye ne ce kai annabi ne daga Allah ce an ka yarda ya fi taguwa mai girma kada faɗi kaza jelarta iri kaza idan ta guda 4 yana rufe baki malala kawai sai ga ta miƙar da jelas suka ce haka ne irinta ce to ce ne tafi ya irinta ke taguwa daga ina ki ce daga Allahu to ke ma yafi ya irinki ta sunku ya tafi ya irinta sarkace ciya suka miƙe suka jeru su darmashilu su kudaru suka kalle ta suka kuma kallo sai wani dan dishi a nan dinta to ɗayan ma akwai dishin a nan sai shi jalijan sai zo ya dafe wannan dan bakin sai ce ya salu ce na'am waccan mun ga dan dishi a nan dinta wannan babu sai ce ai Allah ba zai karya ba jibril ne zo ga irin ta ce duk abin da waccan take da shi wannan tana da shi dauki hannunka in kira su in duba sai ce a kai kiransa a haka mana sai ce to idan tana da irin wannan
Allah ya mai da kai ɗaya daga cikin taguwoyin nan, sai ce dan me zai mai da ni taguwa a to da sai ce ba ko sai ce sai ki ce to ɗauki hannunka, yana ɗauki sai ga ɗugon, ya ce to ai ga ɗugon nan kai ka danne wajen. To ƙarshen mu'amala dai ike gaya manzan Allah shi Habib bin Malik, ice ƙarshen mu'amala suka ce wannan taguwa guda biyun nan su bi gidaduwan mutanen gari, nan gidan wane ne dan wane su faɗi salsalarsa kamar guda 3 zuwa 4. Taguwa ba ta yi magana irin ta yaren mutanen garin. Idan ta faɗa gidan wane dan wane sai a bata ƙoƙo a ajiye mata, sai ta ɗauki ƙoƙon da hannunta ta tatsi nono da ɗaya hannun ta ajiye ƙofar gida. Duk gida in mun ji haka muke bukata, gida ɗaya aka samu akasi kai ba annabin Allah ba ne. Ya zo ya musu wannan, ice annabin Allah kana jin abin da annabi Salihu ce ina ji, ga manzan Allah sai. Da aka gama suka dawo da tagoyin guda biyu ga su, suka ce to za mu ɗauko akuya, mu ɗauko ciyawa mu zuba, akuya ta zo ta sa baki, tagoyin sa baki. In akuya ta tsorata daga waɗannan tagoyin kai ba annabin Allah ba ne. Aka ɗauko ciyawa aka ajiye, aka ɗauko akuya tana gudu, annabi Salihu ce zo ki ci ciyawan man da suka ce. Ta tsallako ta taho ta sa baki tana ci suna ci, kai ƙarshen ma'amala ma ita akuyar sai ta rinka lasar kunnen taguwar tana lasar kunnen ta, ƙarewa rashin tsoro kenan. Ƙarshen ma'amala me ya faru? Mutanen gari suka fara da annabi Salihu, aka fara ƙawanya ana karɓar imani. Sai Kudaru matarsa ta ce to kaga Salihu ya zo da tagoyi, duk garin nan ba mai yawan taguwa ta, amma ya zo da nasa suna nema su danne na, an daina ma zuwa kallon yawan nawa, nasa kwaya biyu kawai su ake fitowa a kalla. Ka sanyan da kai ka kashe taguwan nan. Kudari izo ya samu sarki, ce sarki me ya shawara, taguwan nan fa soke ta, zai ce a'a yaro kyale musu a basu, ko dai ka yadda da Allahnsa ko ka kyale makayansa. Ya ce taguwa shi ma ba tasa bace, ta Allah ce. sai ce ai sarki kawai ka bar garin, yau a daren yau za mu kashe taguwan nan, mun gama shirya da duk mutane na. Annabi Salihu ina zaune a kofar gida, taguwa ta zo inda take zuwa ta kwanta, sai ga Kudaru akan doki shi da mutanensa, mutane an cika, dama ya sanar zai zo soke taguwa Annabi Salihu. Ito a guje saguwa tana tsaye tana kalle-kalle, ya ɗau mashi nan ɗinta, ya tsalle ya cusa mashin, taguwan nan fa sai mashin na ishige ta. In ta daki bishiya sai ta falle ta gu ɗaya, in ta daki dutse ta falle shi gu ɗaya, aƙalla ta kashe mutum ya kai 40 a wajen, ta burkice taguwar. Sai Allah ya ce duk wanda ike gun kai ya gudu kowaye shi. Aka tattara iyagun gaba ɗaya, Allah ya halaka da su, aka yi maski, wasu ka zama dutse, wasu koma bishiya, wasu kuma Allah ya dandabar da su, da Allah ya ce na qatallahi wa suqiyaha fa kazzabuhu fa aqruwa fa damdama alaihim rabbuhum bi zanbihim fa sawaha. Allah ya daidaita su gaba daya, kamar ka dauki kyankyaso ka dora akan dutse mulmulmul, ka dauki wani dutsen irin sa ka fallatse shaka ka Allah ya mutanen garin. Ana gama wannan maski, Allah dutse yasa aka jefo garin, aka narkar da su gabaki daya. Akan me? Akan kashe taguwa Annabi Salihu. Don Allah ya ce na katalla ya taguwa, Allah ce wasu kuya ku kyale mata shan ruwanta, fa kazzabu suka karyata shi, fa aqruwa suka soke ta, su ma ko fa damdama alaihim rabbuhum bizan min fasawa. Allah halakar da su daidaita saboda zunubin da suka aikata masa. To wannan tasa Habib bin Malik annabawa 20 ya gaya manzan Allah, a takaice mu yanke. Ice duk wa'annan sun nuna mu'jiza. Ice ga annabi Ibrahim akan abun da ya faru dan ya je ya karya gumaka na maruzumi kan aina, ce to mu kona Ibrahim, na rantse da abun bauta sai na kona ka Ibrahim. Waye abun bautarka? Sai ce baka san shi ba? Ice ban san shi ba. Domin ka yi kirarin ka ce kai Allah ne, to kana da an bauta ko bayan kai Allah? Sai ce ina nufin kaina da kaina ni na rantse da kaina. Ka san kafiri mahaukaci ne wai da kansa ya rantse, ko me dan ya rantse da kansa. Wannan ta sa ƙarshe
yasa aka yi rami a ƙasa mil 12, tsawo mil 12, faɗi mil 12, aka rinka zuba ice sai da yi mil 12 a sama, duk daga inda ka to sai ka hango shi. Sannan aka haɗa wutan ma da aka ta sai da aka samu wadagatu tsaka kenan, aka tsaface ta, sannan aka zira ta sai da ta je ƙasan icen can ƙasan mil 12, sannan ta saki wannan wutar ta yi sama, duk inda ishafi wutar kaf sai da aka tashi, wallahi duk ganda ke ganin sai ta kona shi. To ƙarshen ma'amala aka zo za a jefa annabi Ibrahim. Allah dan inuna duniya wuta bai ta da iko akan bawan Allah sai da izinin Allah. Ga dai wutar ta gagari ma mutane, shaidan yi zo ya taimaka suke majajo aka sa shi a ciki. Ƙarshen ma'amala aka cilla annabi Ibrahim. Me Allah ce, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. In ka koma kisan wajen annabi Muhammadu, a lokacin shi kansa ina tsatsan annabi Ibrahim bai fita ba. Lokacin da aka jefa annabi Ibrahim me ce, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ya ishe mu, madalla da wannan muka dogara da shi a nan ɗinmu shine Allah. Sai hasken annabi Muhammad yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna, hasken yuqad ikurnu min shajaratin daga cikin annabi Ibrahim. Na sha faɗa wani yamin waya, ai shajaratin bishiya ce, nace a'a ala gafarta mala, Qur'ani ne fa. Nace ka duba sharha mana, ai in tsura zaka fassara da Allah ce innamas sabilu, me yake nufi da wannan sabilin? Sai ka ce hanya ta farki, nan zunufi ake nufi da shi, kuma gashi duk bakin guda ɗaya ne. Na ce ai sharha za a koma. Allah a nan gun abin da duk malaman duniya suka ce ya fito ma daga bakin manzan Allah kan kat, ice sadda aka jira annabi Ibrahim ai ina jikinsa, ai kiris in bayyanar da annabta ta a lokacin. Shine yuqadu na kurnu, yuqadu kurnawa, ka kurna abu. Allah ce yuqadu min shajaratin mubarakatun zaituna. Allah ya ce annabi Muhammad ya so ikurni ya fito daga cikin annabi Ibrahim, amma da ya zama hasken sai ya je da shi kan harshen wutas. Annabi Ibrahim ya hau kanta, ta zama sanyi, ta zama aminci ga annabi Ibrahim. Wutar bata kona shi ba, kwanansa 40 a wutas, kuma ta gagari duniya. Aka ce wata 2 sai da ya haɗa wannan sannan ya fito daga wutas. An tura shi tsirara, aka gan shi da kaya da komai, har kofin aljanna ya fito da shi gaban suna maruzu, ina shan ruwan salsabilu. Sai ce waye baka wannan kayan? Sai ce Allah. Wannan ruwan da kake sha ba? Yace Allah. Ya mun yace ba za ka sha ba. To ruwan aljanna ne, ka taba ganin kafiri an bashi abin aljanna? Ai haramun ne a kansa, shi haramun ne. Shi sa shi kafiri duk abin da zai a duniya, duk alhairin da zai, ran alkiyama bai da sakamako akai, bai da sakamako. In dai an ce wannan kafiri ne, to haka suka yi da Allah. Shi sa ba a so musulmi ya kalli musulmi ya ce ma kafiri, kalmar tana munana da yawa. Shi sa yanzu da kafiri zai zo nan ya tafka masallacin juma'a, katon masallaci, babban masallaci, izuba duk abin da ake bukata, shimfiɗu ne, kayan lasfikoki ne, komai sa. Aka zo aka ce wallahi wancan kafirin ne ya aikata musulmi. Annabi Muhammadu ya ce ina masu imani a rushe shi. Allah baya bukatar musulmi ya shiga ya sallah a ciki, ku sauri ku rushe shi ma gaba daya. Gashi kuma kina shi da kudinsa, a ce ma kudin nasa ya nema na halal ne, amma Allah baya bukata. Abin da yake bukata ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A to duk abin da kai sai a ninka ma ladanka. Amma mutuka kana can guda, duk abin da zai wa Allah, wallahi duk kafirin da ko kwandala iba kan lika a masallaci, to ka sani za ku shari'a da Allah ran alkiyama. In ko ya gina masallaci to rushe shi, kar ma a shiga a sallah. Shi ike a rubuce a duk hadisan manzan Allah. Saboda me? Saboda bai yadda da Allah ba. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, duk da ya gama gaya masa wannan kaf, sai ce to ya annabin Allah, mutanen wannan gari naka inda wa'ancan annabawa suka nuna mu'ujizarsu, suke so kai ma in tambaye ka, ka yi haƙuri da amun da zan tambaye ka.
ka nuna musu, in ka nuna musu za su yadda da Allah ɗaya ne kuma za su gazgata ka kai annabin Allah ne. sai ce ya abi bin malik, duk abin da za ka tambaya ka tambaye ni, kar ka ji komai, kar ka shakka komai, ai na sani. daɗin da na ji a raina da ka zo ka karɓi la ilaha illallah a bayanal mala'i cikin jama'a, ice wannan abun a ce da kai kaɗai na tsira anan na huta. kajin da manzan Allah ya ce kai kaɗai a ce da kai kaɗai na tsira a duk taron nan, to na ji daɗi na. sai ce to ya annabin Allah kai haƙuri. ice abi bin malik kakka damu kanka ba, ni ba nake da Allahu, shi kuma yake da komai, kai tambaye ka. sai ce to yanzu gashi rana ce, amma abin da nake so da kai, ya kusa Aba Jahal, suka ce na'am. ya manyan sarakuna da attajirai na'am, ga tambaya zan masa, in neman wannan taba in ya amsa, in ba ku bi shi ba to kun yi asara. kuna ji suka ce ai in dai mun ji tambaya ta ratsa mu wacce ba amsa ce, ba mu taɓa ma irin ta ba, za mu bi ka. sai ce tun da kuke ba ku taɓa ma wannan tambayar ba, kuma ni zan ma ita yanzu. ina so ka roƙi ubangijinka wannan ranar, ka ce zuke ta, ba ma bukata haskenta, ka ce duhu isa ko duniya ce diɗin, na kusa kai ya gane na kusa, bare na nesa ya gane na nesa. haka muke bukata zuwa juma'a kawai. annabi ce bayan wannan ba, ita ka yi wannan tukun. sai ce duk haɗe tambayar taka gaba ɗaya. sai ce annabin Allah da ɗaya bayan ɗaya ce duk haɗe mun ita gaba ɗayan ta in ji ta. wannan dai ka ce rana ta zuƙi haske, duhu isa ko, kar in gane ka bare na can, kar i gane na can. ice gaskiya ne. ice to idan wannan ya faru, ka ɗaga kanka sama, in ka ɗaga ga shi yau wata kwanansa 7, ka kirawo shi ka ce i bayyana i fito, kowa i gan shi ƙarara, ka ce ya cika tsartsar daren 15 da 15. in ya cika tsartsar ka ce i sama i kamar tauraro, in ya kamar tauraro, sannan kai kiransa duniya izo nan ƙwariyan maka muke so, watan da kansa ya sauko maka. idan watan ya zo nan duniya ga ka a can, ka ce ije ya dawa fi so 7. in ya dawa fi so 7, ka ce ya dawo nan gaban ka zo ya tsaya, ya tsage gida biyu, ɗaya rabin ya gabas, ɗaya yamma. wancan ya faɗi kalmar shahada, wannan ijaddada. in sun yi wannan su dawo gaban ka su tsaya, su gaya mana wane ne kai, ya kaci agun Allah, ya Allah ya ɗauke ka. in sun gaya mana kai haka, wannan watan in shiga ta wannan tuna, wannan in shiga ta wannan, su zo jikinka, ɗaya watan ya tsaya bayan ka, ɗaya tsaya a ƙirjinka. idan mun ga wannan ka ce su fito, in sun fito ka ce ɗaya shiga ta saman rigarka, ɗaya shigo ta farjin rigarka ƙasa, su sake da ƙirjinka su tsaya, su ba da shaidar wane ne kai, kuma da ya aka yi suka san ka, ya aka yi suka yi imani da kai. wannan muke so. in mun ga wannan shikenan sai a baja limike to jama'a a gyara fa, tambaya ta kai tambaya. ai ya ji an yi ma abin da yake so. sai ce habibu mali ya yi, ai yanzu muka san za ka yi tambaya, amma da ka je gida ka dawo kana ta ɗaga hannunsa, ai mu hankalin mu a tashe yake. sai ce ai na gaya muku yi haƙuri, ai zan tambaye shi. annaba alaihi salatu wassalam da a gama wannan tambaya sai ta bi dutsen a baka besa, ice aliyu, ice na ce zo ali. ali ya hau kan dutsen, annabi ya hau can saman dutsen, jim kaɗan ya riko hannun ali suka sauko. manzo Allah ya girgiza hannunsa sai ruwa shar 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 shar. ice ali tari, ali ya tara, abdurrahman ya tara, abubakar ya tara, umar ya tara, usman ya tara. ice ku yi alwala, suke alwala, shi ma annabi yayi. ya hau kan dutse, su suna kasan dutsen, ya sallah raka'a 2, sannan isa ko ga rana gaudariya a kansu. sai ce bin malik to za a fara ta farko. waccan addu'ar na taɓa ba ku ita, na ce manzan Allah ita yake fara yi haka, ice ya sami addu'a'i, ya alimar sirri wa najawa, wa ya mudurkar absar, wa huwa latiful khabir. sai ga jibril ya zo, kan ya ce khabirin sai ya taba shi ana. Allah ya ji ka, ya ji bukatarka, kuma ya biya ma ita.
Allah ce duk abin da suka faɗa ai yana nan ake wannan abun, yana nan ya ce ba zai bar nan ba sai ka gama abin da za ka yi. Kaji manzan Allah. Shi sa kullum wallahi in ka sake annabi ya